Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Don haka wannan tafiya a kanka ta ɗamfaru, ba ni da yadda zan yi na hana ka wannan tafiya. Abin da kawai ban sani ba dangane da wannan tafiya shine, ban sani ba za ka dawo ko ba za ka dawo ba, ba ni da ikon dakatar da kai daga wannan tafiya. Sai dai kawai na yi maka fatan alkhairi idan da rabon za mu sake ganawa, idan kuma babu rabo to shikenan. Yana gama faɗin haka ya sake fashewa da kuka. Cikin shekar kuka mahaifin Hashimar ya ci gaba da magana yana cewa, abin bauta ya haɗa fuskokinmu idan da rabon mu sake ganawa. Ina yi maka fatan nasara ya kai wannan bardan sadauki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Hakika Hashimar baya son rabuwa da mahaifinsa, amma babu yanda zai yi, dole ta sa zai haƙura ya tafi ya bar mahaifin nasa. A bisa dole Hashimar za su rabi da shi da mahaifinsa, domin kuwa ba a bisa son ransa ba. Nan dai Hashimar ya yi wa mahaifin nasa sallama, daga nan bai zame ko ina ba sai gidan sarki. Hashimar yana zuwa a bakin fada ya tarar da abokan tafiyar nasa. A cikin waɗannan dakaru da sarki ya tara kuwa hada sarkin yaƙi Zaffar. Hashimar yana ƙarasowa nan da nan, Buka Salbayan ya fara yi musu bayani kamar haka. Ya ku rundunar taron mayakan birnin Azrab, ku sani ba don komai muka tara ku ba har ku 10, sai dan muna kyautata muku zaton za ku yi nasara, kuma muna yi muku fatan nasara a bisa wannan tafiya da za ku yi. Ina so na sanar da ku cewa ku sani, ita wannan tafiya da za ku yi ba tafiya ce mai sauƙi ba, tafiya ce wadda take ɗauke da tsananin hatsari, tana ɗauke da ƙalubale mai matuƙar yawa, sannan kuma tafiya ce mai matuƙar nisan gaske. Nisan wannan tafiya ya kai kimanin adadin tsawon tafiyar shekara 6. Sannan kuma abubuwan da za ku samu abubuwa ne mabambanta, kuma kowannensu yana guri ne daban-daban. Da farko dai ita hular sihiri da za ku ɗauko, tana ajiye ne a cikin tsakiyar fadar sarkin ifritan aljannu. Ita wannan fada tana tsakankanin ruwan Bahar Karyan da bangon duniya. Tafiya ce ta kimanin shekara 3.5 a kan doki. Hakika idan kuka je wannan fada, ita wannan hula ta kasance tana cikin wani ɗaki ne, ɗakin wanda ƙofarsa take tsakiyar fadar sarkin aljanu. A daidai karagar gadon sarkin ifritan aljanu Mashanu. Ma'ana da shi wannan ɗaki yana ƙarƙashin ƙasa ne, sannan kuma idan ka shiga wannan ɗaki, za ka yi tafiya mai nisan gaske kafin ka tarar da inda hular take. Kuma idan kana tafiya, kafin ka ƙarasa za ka tarar da waɗansu irin halittu masu kama da angulu. Bakinsu yana da tsini ne tamkar tsinin allura, tsayinsa ya kai kimanin zira'i 60. Waɗannan halittu sun kasance kana ganin su amma ba za ka iya taɓa su ba, domin kuwa ko da ka sare su za ka ga takobi ya ratsa ta jikinsu ne ya wuce, tamkar wanda ka sari jikin iska ko kuma ka sari wani abu da babu shi. Baya ga wannan halittu kuma a gaba akwai rundunar taron ifritan aljanu, wanda yawansu ya kai kimanin miliyan 1.200,000. Daga wannan kuma sai abu na biyu da za ku ɗauko, wato takobin nasara, wato shine takobin Saiful Haq. Shi wannan takobi ya kasance yana cikin wani ƙungurmin daji ne, dajin da ake kiransa da suna dajin ƙarar kwana. Shi dai wannan daji ya kasance tun bayan kimanin shekara 100 da suka shuɗe. Ba a taɓa samun wani ɗan adam ya shiga wannan daji ya fito da ransa ba. Boka Salbayan ya ɗauko wata tasawira wadda take ɗauke da fasalin dajin, inda ya ce musu ku sunkuyo ku gani. Cikin sauri waɗannan taron sadaukai suka sunkuyo suka mai da hankalinsu ya zuwa wannan tasawira da Boka Salbayan ya ɗauko. Daga nan ne sai Boka Salbayan ya ci gaba da yi musu bayaninta kamar haka. Idan kuka shiga shigar farko cikin wannan jeji, wannan ita ce mashigar jejin ta farko. Idan kuka shiga jejin da farko za ku tarar da hanyoyi guda biyu. Ɗaya ta yi arewa maso gabas, ɗaya kuma ta yi kudu maso arewa.
to kar ku sake ku bi wadda ta yi kudu maso arewa. Domin kuwa duk wanda ya kuskura ya bi wannan hanya, to haƙiƙa ya ɓata kenan har abada, ko da kuwa tako ɗaya kacal yayi akan wannan hanya, ya ɓata kenan ba za a sake ganinsa ba. Ko da kuwa mutum ya juyo domin ya dawo ba zai taɓa gane hanyarsa ta asali ba, shi kenan ya ɓata kenan sai dai ya tsinci kanshi a wani guri na daban. Wannan shine babban haɗarin da wannan hanya take da shi. Ita kuma wannan hanyar da na gaya muku ku bi, ita ce hanyar da za ta sada ku da kogon da takobin take ciki. Kafin ku kai inda kogon yake za ku yi ta haɗuwa da abubuwan ban tsoro da kuma firgici. Amma ina so in sanar muku cewa tabbas duk wani da ya kuskura ya firgita a cikin ku ko ya razana, to haƙiƙa sunansa gawa. Sai kuma abu na gaba mafi haɗari shine za ku tarar da wata gada wadda kuma dole ne sai mutum ya bi ta wannan gada. Kuma ko da a ce aljani ne yake buƙatar zuwa wannan kogo, to ya zama masa lazim sai ya bi ta wannan gada. Mutum yana buƙatar ya riski inda wannan kogo yake. Sannan ita wannan gada da kuke ji nake ba ku labarinta. Gadar kwata-kwatanta ba ta da wani mugun tsayi, don kimanin tafiyar minti 10 za ku yi a kanta, amma kuma faɗinta bai wuce faɗin tafin hannu ba. Wannan gada ta kasance ba a sama take ba kuma ba a ƙasa take ba. Haka kuma idan kuka hau wannan gada, wani lokaci za ku ji tana yin tamkar tana lilawa, ma'ana kamar iska tana kaɗa ta. Muddin mutum ya sake ya tsorata ya saki jikinsa ya subuce ya faɗo, to haƙiƙa sunansa matacce. Domin kuwa a ƙarƙashin wannan gada wani wawa keken rami ne mai matuƙar girman gaske, wanda yake cike da kunamu da macizai, baƙaƙen macizai masu matuƙar dafin tsiya, da zarar mutum ya faɗo nan kuma za su fara cin masa. Sannan kuma kunamu da macizan da suke cikin wannan wawa keken rami sun kasance masu matuƙar girma ba na misali ba. Domin kuwa duk girman kunama kowace guda ɗaya a cikin wannan rami ta kai kimanin girman ɗan jariri. Haka kuma kaurin maciji, duk kowane maciji guda ɗaya ya kai kimanin kaurin bishiyar kuka wadda ta daɗe a raye. Bayan kun tsallake wannan gada ne za ku isa cikin wani kogo. Wannan kogo a cikinsa ne wannan takobi take. Takobin tana ajiye ne a cikin wata akwatu wadda aka yi ta da baƙin ƙarfe. Ita wannan akwatu an rufe ta tare da wani sasari na baƙin ƙarfe wanda aka datse shi da wani kwaɗo. Shi wannan kwaɗo da yake jikin wannan akwatu, idan kuka duba daga kusurwar yamma za ku ga wani makulli a cikin wani gilashi, wanda gilashin yana nan ne a cikin wannan kogo inda wannan akwatu take a aji. Dukkanin wannan bayani da Boka Salbayan yake yi wa waɗannan sadaukai, sun tsaya ne sun zira masa ido suna kallonsa tare da kuma sauraronsa. Boka Salbayan ya ci gaba da yi musu bayani akan abu na uku. Abu na uku shine wannan kitsen kifi. Nisan tafiyar da za ku yi daga nan zuwa ruwan Bahar Sofiya, wanda za ku samo wannan kitsen kifi, kimanin tafiyar shekara 1 ce kacal. Ita wannan hanya tana ɗauke da wasu dodanni masu siffar tsoratarwa, sannan kuma a wannan hanya da za ku bi sai kun yi guzurin ruwa mai yawa, domin kuwa a cikin wannan dokar daji babu bishiya ko da ƙwaya ɗaya, face zafin rana da tsabar tsananin Sahara. Wannan shine iyakacin abin da ilimin tsafi na ya sanar da ni, domin kuwa za ku iya samun abin da fi haka ma a cikin wannan daji. Ko da Boka Salbayan ya kammala yi musu wannan bayani sai hankalin waɗannan gwaraza ya tugunzuma, hankalinsu ya matuƙar tashi sosai, duk da kuwa cewa su gwaraza ne sannan kuma sadaukai ne a fagen yaƙi. Amma duk da haka wannan al'amari ya matuƙar tayar musu da hankali, yadda kasancewarsu jarumai marasa tsoro a dukkanin irin waɗannan al'amara. Ɗaya daga cikin waɗannan sadaukai ne ya fara magana tare da faɗin, "Haba Boka Salbayan, a tunanina ko da laifi muka yi wa sarki ko kuma muka aikata muku wani mummunan laifi, bai kamata ku yanke mana hukunci mai tsauri mai tsanani irin wannan ba. Shin idan za mu iya tsallake dukkanin waɗannan masifu da ka faɗa, shin ta yaya za mu ji da tafiyar tsawon kimanin shekara 6 a bisa dawaki? Shin wani irin doki ne wanda zai iya ɗaukan mu har tsawon wannan shekara 6 ba tare da ya riga mu gidan gaskiya ba? Idan kuma dokin ɗayanmu ya mutu a cikin wannan tafiya yaya za mu yi? Ya kai wannan mashahurin boka, ka tuna mana tsawon tafiyar da za mu yi na kimanin shekara 6 zuwa shekara 6 kuma dawowa. Kenan a taƙaice sai mu yi tsawon kimanin shekara 12 zuwa da dawowa
banda sauran kwanakin da za mu ɓata kafin mu fara waɗannan ayyuka. Tabbas wannan tafiya sunanta tafiyar ajali, domin kuwa mu ba mu san irin laifin da muka yi wa sarki aka yanke mana wannan hukunci mai tsauri ba. Hakika wannan al'amari ya yi kama da hukuncin wanda ya yi laifi. Wannan matashi ya juya ya dubi Boka Salbayan bayan da ya kammala yin bayanansa. Nan take Boka Salbayan ya kece da wata iriyar dariya mai kama da hamimiyar doki. Dariya ce ta mugunta, dariyar ƙeta. Hakika wannan al'amari ya ƙara hasala wannan matashi, wanda wannan matashi a cikin zuciyarsa yake ji tamkar ya yi wa sarki bore. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu da su rika taimaka mana da comment da like. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.